Ni mun koyi sana'a a wurin su Oga Mustapha, sun zo sun yi training don mu wata 3. Mun kuma koya, mun iya har mun koyar da wasu na tsawon wata 3. Ito gaskiya ni tun da nake a rayuwa na ban taba samun wani abin da na yi wanda ya taimake ni kamar wannan sana'ar dinkin ba. Don gaskiya bayan koya min sana'a da aka yi, na ci moriyan sana'a kuma har yanzu ita nake yi. Kusan in ce maka bayan waɗanda suka ibe mu suka koyar da mu ma a nan kasuwa da muka zo muka kama shago muka bude, mun koyar da sana'o'i ma yara da yawa. Mun koyar da su ma yanzu haka wasu suna da shagon kansu. To gaskiya wannan kama a bayyane yake, kusan kamar a ce maka mutumin da bai ci abinci bane da kuma wanda ya ci abinci. Kaga duk ranar da aka ce maka kana samun taro sisi, kafi karfin kananan damuwanka har ma ga wasu. Dan a yanzu a wannan sana'a da nake gaya maka, nayi aure, ina da yara 5 ne yanzu haka nake da shi, kuma dalilin wannan sana'a na koya nayi, na kuma iya nake samun sana'a, nake samun abin da za a ci a jiki. To gaskiya yanzu tunanin da muke muna so mu haɗu ne kamar kusan mu 5, da mu zo mu buɗe wani irin wani masana'anta ne wanda dai kasance haɗin gwiwa tsakanin ni da abokanan aiki na, mu zo mu yi ta kamar kamfani, mai da wurin kawai zama kamfani, saboda muna yi, muna fitarwa, muna sayarwa, muna kuma iban ma'aikata, mu ma muna biyan su, ganin abubuwan ya ci gaba da bunƙasuwa. Har wata na kaga ana buga mana kaya, ana mana stika, da mu kamfani da sunan tare da komai dai in Allah yadda. Muna ta kokarin gudanar da haka, amma muna tattaunawa da abokanan sana'a na din Allah yarda. Gaskiya na farko ina mika godiya na da jinjinawa na da kokari da wannan bawan Allah ya mana a kasar Bauchi. Kusan dan iya cewa kusan shine mutum na farko wanda ba siyasa ne ya kai shi ba, ba ko political appointment ne ya kai shi ba. Mutum ne a bangaren aikinsa ya samu dama har yake iya tunawa da waɗanda ba ma yana da halaka da mu ba, har kuma gashi nan yaso ya ɗibe mu daga unguwanni iri-iri kamar su jihohi a local government duk muka zo muka taru muka koyi sana'a har muka zama independent, wato muna taimakawa kanmu har muna taimaka mu wasu. Gaskiya ina mata matukar godiya, ko muna masa murna da wannan abu da ya mana. Mu yanzu kusan kamar ina ce maka, mu a waɗanda muka koyi sana'a mun yi wani haɗakan ƙungiya, muna goya masa baya akan wata wai ƙungiya da muke kiranta YABA kyauta TUKWICI. Mu da kanmu muka zauna muka kirkiri wannan ƙungiya saboda abin da ya mana mu ma mu saka masa.